أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin mu na risala wanda muke fata Allah ya sa abubuwan da muke karantawa su amfani mu su amfani masu sauraro. Kurakuran da ke gudana a cikin muna roƙon Allah madaukakin sarki shi ya fi muna wannan kurakurai shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Karatun na yau wannan darasi shine darasi na 16 a cikin risala kuma ya yi daidai da ranar Lahadi 30 ga Sha'abana hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 5 2019 miladiyya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace da abubuwan da za mu faɗa su amfani mu su amfani masu sauraro. Muna cikin bayanin sifar taimama. Ci gaba mala ce ya sha'alu asabi a yadihi yusra, ya sa wato yatsun hannun shi na hauni ala a tarafi asabi'i yadihi yumna, bisa ga gefen yatsun shi na dama. Kinan ya ɗauki hannun shi na dama ya aza cikin faruttan shi na hauni, ƙarshen kanun faruttan shi na dama ya zama bisa ga faruttan shi da ciki na hauni. Sun mai mirru asabi'ahu, sannan ya shuɗa yatsun nashi ya tahiyar da su ala zahir yadihi, bisa ga bayan hannun shi wa zira'ihi da zira'in shi, ya tahi da hannun nashi na hauni bayan ya aza kanun faruttan shi na dama cikin tahin hauni. Wa qad hana alaihi asabi'ahu, ya lankwasa yatsun shi ga ainihin wancan hannun shi na dama. Bayan ya shahi bayan tahin shi sai ya tahi zuwa ga zira'in shi, ya lankwaso yatsun nashi na hauni hatta ya bulugal mirfaqaini, har sai ya kai ga gwiwoyin hannu, ya kai ga gwiwo hannu. Idan sa'an da kake wannan shafa ka aza ainihin kanun yatsunka na dama cikin tahinka na hauni, tahinka na dama yana dubin sama, ka tahi haka nan sai ka kai ga gwiwo hannu. Da ka kai ga gwiwo hannu, juya hannun naka na dama tahin shi ya koma yana dubin ƙasa, sannan ka dawo da hannunka sai ya ga yanzu cikin zira'in ne za ka shafa. Da ka kawo ga gwiwa hannu ka juya hannun naka na dama tahin shi ya koma ya dubi ƙasa, kenan yanzu ka ba da dama hannun hauni ya shahi cikin zira'in, sai ka dawo da shi. Summa ya ja'alu kaffahu, sannan ya sanya tafin shi ala baɗini zira'ihi, bisa ga cikin zira'in shi, kenan in ya dawo min ɗayyi mirfaƙihi, daga naɗin wato mirfaƙin shi, wato naɗin nan na gwiwa hannu. Dama tahin hannunka yana dubin sama kamar na faɗa, ka tahi da hannun na dama zuwa ga har zuwa gwiwa hannu. To da ka kai hannunka na hauni ya kai ga gwiwa hannu, da ka juya tahinka na dama ya zan tahin ya koma yana dubin ƙasa, to yanzu sai ka dawo da hannunka na hauni ya zama cikin zira'i, kenan shafan zai kasance min ɗayi mirfaƙihi, daga naɗin wato gwiwa hannun shi, ƙabidan alaihi, yana mai damƙa ga zira'in nashi, hatta ya bulugal ku'a, sai ya dawo kuma ga wuyan hannun shi, min yadda hilyumna, na hannun shi na dama. Sun mai shiri ba na bahamihi, sannan ya gudanar da cikin babban yatsan shi na hauni ala zahiri bahami yadda hilyumna, bisa ga bayan wato babban yatsan shi na hauni. Bayan ya dawo sai cikin yatsan shi na hauni ya zama bisa ga ban yatsan shi na dama. Sun yamsahul yusra, sannan ya zo ya shahi hauni bilyumna da hannun dama, hakaza kamar wanda ya yi wajen shafan
hannun dama. Kenan ya zo wajen hauni kuma sai ya ɗauki hannun shi na hauni, bayan hannun shi na hauni ya aza cikin hannun shi na dama, ya yi kamar wanda ya shahi hannun dama, tahin na dubin sama. Da ya kai ƙarshen gwiwa hannu yana juya tahin shi ya maida shi tahin na dubin ƙasa, kenan yanzu ya juya cikin zira'in ya dawo cikin tahin hannun shi na dama. Fa'iza balagal ku'a, idan ya kai ga ainihin wato wuyan hannu, masaha kaffahu yumna, ya shahi tafin shi na dama, bi kaffihil yusra, da tahin shi na hauni. Tahin shi na hauni ya zama shina shafan tahin shi na dama, ila akhiri atarafihi, har zuwa ƙarshen wato kanun yatsun shi. Wannan siffar shafa ta farko kenan. Walau masahal yumna bil yusra wal yusra bil yumna, inda zai shahi hannun shi na dama bil yusra da hannun shi na hauni, wal yusra hannun shi na hauni bil yumna da dama, kaifa sha'a wa da yaso, wa tayassara kuma da ya sauka alaihi gare shi, wa au abal masha, kuma wannan ya game shahon, la ajaza ahuda ya isan mai. Kenan waccan siffa ta farko inda bai samu daman yin ta ba, bayan ya dafa kasa ya shahi hannuwan shi kamar wancan arwalla, wato hannuwan shi na dama da na hauni ya shahi su ya murza kamar yadda ake wancan arwalla, sannan ya tafi ya shahi na dama zuwa ku'i zuwa zira'i, ya dawo shahi na hauni zuwa gwiwa hannu, shikenan ya isan mishi. Amma waccan siffa ta farko ta yi kyau wato ayita. Wa idza lam yajid al-junubu aw al-ha'idul ma'a, idan wa idza lam yajid al-junubu, idan mai janaba aw al-ha'idu ko mai haila bai samu alma'a ruwa ba, littuhuri wanda zai yi wanka da su. Mutum ya janaba ta same shi bai samu ruwan wanka ba, mace ta haila ta gama jini ya dauke bata samu ruwan wanka ba, sai kuma ga lokacin sallah yayi, to ita sallah dama ba a jinkirta ta saboda rashin tsarki. Wala hillu ta'khiru salati li adami tahara, bai halatta ba mutum ya jinkirta sallah lokacin ta ya wuce wai don bai da tsarki. Wa man fa'ala zalika faqad asa rabbahu, duk wanda ya aikata haka to hakika ya saba ma ubangijin shi. Wato wannan yana can cikin ahalari mun ka biyo shi. Ka'ida ne, kar ka bari lokacin sallah ya hita wai don baka da tsarki. A'a, yi taimama kai sallah haka nan. Sa'an da ka samu ruwa ka yi tsarki shikenan, ba sai ka ramka wannan sallah ba, a ci gaba kawai. Saboda haka wa idza lam yajid al-junubu aw al-ha'idul ma'a, idan mai janaba ko mai haila ba su samu ruwa ba, littuhuri wanda za su yi wanka, tayammama, su yi taimama akan tasniya kenan su biyu, wa sallaya, su yi sallah. Kada su bari lokacin sallah ya wuce wa don yana da janaba ko kuma don tana da haila ta yi wanka, haila ta kare, wato bata samu ruwa ba ta kace ce to sai na samu ruwa na yi wanka sannan in yi sallah. A'a, tayammama wa sallaya, su yi tayammama su yi sallah su biyun nan in haka ya faru babu ruwan wanka. Fa'iza wajadal ma'a, idan suka samu ruwa su biyun nan, kowansu in ya samu ruwa bayan ya yi sallah, ta tahara, su yi wanka, walam yu'ida ma sallaya, kuma ba su sake sallar da sun kai, walam yu'ida ba su sake ma sallaya abinda sun ka sallata. Na'am, wannan hukunci kenan. Sai ci gaba da cewa wala ya da'ur rajulu imra'atahu kada mutum ya kwanta da matar shi, allati in qata an hadamu haidin, wadda jinin hailanta wato ya yanke ya tsaya, au nifasin ko jinin biki ya yanke ya tsaya, bituhuri bitayammumi, da yin tsarkin taimama. Wato ya bukatu kwarai kahin ta gama haila, kila ta ɗaya gare miskini. Na'am, to sai ya ga tana sallah, sai ce a to tun da haila ta kare kenan shi kenan ya sai biyan bukata. To sai ta ce mai a'a babu ruwa, taimama ne na yi sallah, sai ka tai zuwa bidan ruwa wanda zan yi wankan haila, sannan in mun kusanci juna sai mu yi wanka. Wato bai halatta, wato wala ya da'ur rajulu imra'atahu, mutum ba zai taki matar shi ba, allati in qata an hadamu haidin, wadda jinin hailanta ya kare ya tsaya, au nifasin ko jinin haihuwa, bituhur bitayammumi, da tsalkin da ta yi na taimama ta yi sallah. Hatta ya ji da minal ma'i,
sai ya tahi ya bidan ruwa na bisa kai ne, sai ya samu ruwa mata ta taharu bihil mar'atu, wanda daga farko matar shi za ta yi wankan haila da shi, ta yi wanka na haila. Kenan ya samu ruwan daga isan mutum uku wankan mutum uku, ruwan wanka guda na farko ta yi wankan haila da shi, summa mata ta tahara ni bihi, sannan kuma da wanda za su yi tsalki shi da ita bayan sun yi jima'i din. Kenan yanzu ya taifi ɗan ruwa ya yi kokari ya samu ruwan da mutum uku za su yi wanka na farko ta yi wankan haila, sauran ruwan wankan mutum biyu in sun yi jima'in shi ya yi wanka ita ta yi wanka. Amma don ya ga tana sallah, in ta ce ma ai ban samu ruwa ba, ta mama ne na yi sallah, shi ke na yi hankuri ya tafi ɗan ruwa. Wa fi babi jami'is salati, a cikin babe wanda ya gama hukumce-hukumcen sallah duka yana can gaba za mu cin mishi, shay'un min masailit tayammumi, akwai wani abu kuma daga na mas'aloli na taimama can gaba za a kawo ƙari, nan inda an ka tsaya kenan. Amma can gaba cikin wancan babe mai suna babu jami'is salati, wato babe wanda ya kumshi abubuwan sallah gaba ɗai, za mu kawo shay'un wani abu min masailit tayammumi na mas'alolin taimama. Ci gaba nan wannan babu ya kare, ci gaba ce babun fil masih ala al-huffaini, kenan haza babun mubtada wal khabar. Wannan babi zai ba mu wani babe ne wanda zai yi muna bayani fil masih ala al-huffaini, dangane da shahwa bisa ga hufi guda biyu. Walahu ya samu shi musulmi an yamsaha ala al-huffaini, ya yi shafa bisa ga hufi guda biyu fil hadari, a zaman gida wa safari ko tahiya. Malam yanzihuma, in dai bai hidda su ba, mutum ya yi arwalla ya gama ya sa hufin shi guda biyu, to lokacin wata sallah ya yi zai yi wata alwala, in arwallar shi ta kare, to in dai bai hidda su ba tsakanin nan, to in ya biyo arwala kawai, in ya gama arwala ya yi shafa bisa ga hufin, ba sai ya hidda kwahun shi ya wanki ba. Wa zalika idza adkhala fihi ma rijlaihi, samun daman ya yi shafa ga hufin nan guda biyu ko, wa zalika wannan yana yiwa ne idza adkhala fihi ma rijlaihi, idan ya shigar da kawahun shi a cikin hufin nan guda biyu, ba da an gasalahuma, bayan ya wanke su fi wudu'in cikin wata alwala, ya yi wata alwala ya gama ya wanke kawahun shi, sannan ya sa hufin shi guda biyu, to yanzu ta hillu bihi sala, kuma alwalar da ya halatta a yi sallah da ita kenan, alwala wadda ba wankin kawahu ba, alwala wadda take alwala kamila, ya yi ta daga farko zuwa ƙarshe bisa ga siffar alwala tare da niyyar alwala. Don idan mutum ya wanke gaban shi na alwala bai yi ni alwala ba, to wannan ba alwala ba ce, wanke gabai ne. Ya zama ya zamna ya yi alwala tare da niyyarta, to irin wannan alwala idan mutum ya yi ya gama ya sa hufi guda biyu, to yanzu in zai yi wata alwala ya samu ya yi shafa bisa ga hufin nan nashi guda biyu, ba sai ya hidda su ya wanke kawahu ba. Fa hadha allazi idza ahadasa, to wannan shine wanda idan ya yi hadasi, bayan ya yi alwala ya sa kawahun shi cikin hufi, sai hadasi ya kama shi, hitsari ko kashi ko dai alwala shi ta walwale, wata wadda'a ya sake yin wata alwala bayan hadasin nan, to masaha alaihi ma ya yi shafa akan hufin nan nashi guda biyu cikin alwala ta biyu da zai yi bayan waccan da ya sa hufin shi, yanzu ya yi shafa bisa ga hufin. Wa illa in ko ba haka ba alwala ce ya yi cikakka da niyyarta ba, to fala yamsahu, ba yin shafa, fala yamsahu, bai yin shafa ga hufi in zai yi wata alwala. Mutum ya wanke kafafun shi sai ya sa hufi, to in zai yi alwala bai shafa a kansu, saboda ba alwala ce ya sa su, wanke gaban alwala ne ya yi sa su. Wasifatul masi, sifar shafan nan ga hufi yadda ake yin shi, an ya ja'ala yadahu yumna, mutum ya sa hannun shi wato na dama, min fawqil huffi, sama ga hufin shi, min tarafil asabi'i, bisa ga ƙarshen yatsun shi, wato yatsun kawahun shi na ƙawar dama. Wa yadahu yusra, hannun shi na hauni, min tahti zalika, ƙarƙashin wato wannan tahi nashi na ƙafa. Hannun hauni ƙarƙashin ƙafa ta dama, hannun dama bisa ga ƙafa
ta dama ɗin mutum ya aza bisa ga kanun yatsun shi da sama, sannan ƙarƙashin kanun yatsun shi na ƙasa. min ta zalika ƙarƙashin haka, sun mai zahaba biyadihi, sannan ya tahiyar da hannuwan shi wangana sama wangana ƙasa, ila haddi ka'abaini, har zuwa ga iyakan idanun sawu guda biyu. Hannun hauni ƙarƙashin ƙawar shi ta dama, hannun dama bisa ga ƙafar. wa kazalika yaf'alu bil yusra, haka nan kuma zai aikata ga hannun hauni. In an dawo wajen hauni sai ya sa hannun dama ƙarƙashin tahin shi, hannun hauni bisa gaban ƙawar shi, kenan kowa gida ne sarki. Wannan ita ce siffar da fiqhul maliki suka kawo ta shafa. Amma siffar da hadisi ya zo da ita, kawai sai mutum ya sa hannun shi saman huffin, saman ga bisa ga kanun yatsunka, sama ga kanun yatsunka yau shafa zuwa ga kawowa ga idanun sau, shafa guda ya isa, ba sai ka sa hannu ƙarƙashin tahinka ba. Aliyu ya ce wato radiyallahu an, ya ce inda ana yin addini da ra'ayi, da ƙarƙashin hufi shine ya dacewa da shafa. Ya ce amma na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shafan hufin shi da sama, bai shafan ƙasa. Sau da haka kenan addini ba da ra'ayi ake yin shi ba. Nan za mu dakata, muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wanda suka saurara. Kurakuren da suka faru a ciki muna fatan Allah shi yafe muna, a shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Sai kuma darasi mai zuwa insha Allah in rayuwar mu ta kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.